sabilillahi wa zai ba mu kalilan Allah ya mai da kasira fi sabilillahi Allah ya karba Allah ya duka mahaifa ka irke mutum kamar kamuli hannu na mutum idanun mutum in ka koma cikin zuciya ta sai ka ga makura da shi fi sabilillahi wajen ba maka wannan kuɗi ba na zubar da wasu kuɗaɗen amma dai idan koma a samu fi sabilillahi salamu alaikum wa alaikum salam rana na gaba na wuce na babu wanda ya ɗaba hanyar mu gaskiya Allah bai sa na ko da wuce ba Allah kuɗi ne ko Allah sa kaga alamu babawan Allah ni da nike makaho ya za ka yi da kuɗi in gani ba shi ke Allah ya kiyaye amin fi sabilillahi fi sabilillahi Allah ya karba Allah ya karba Allah ya biya ɗan mata yawa da Allah zo da ke dike ya aka yi sun yi Dala na mutu maka. kai dama kai ba makaho bane Idan yau da farko zuwa ka channel kada na subscribe kana mun karawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. za ka gani.